Mahaifiyar Maryam ta nemi Yaya Mujahid ya taimaka mata gurin raba auren mai nasara da kuma matarsa Maryam. Kafin shiga cikin shirin namu kai tsaye kada ku manta dai kofar mu a buɗe ciki za ku iya shiga cikin comment section ku bayyana mana ra'ayoyinku da kuma hasashenku akan me kuke ganin ka iya faruwa a cikin haska shirin nan mai dogon zango wato labari na. Haka zalika idan dai har wannan ne karon ku na farko ku daure ku danna mana subscribe kana ku danna alamar kararrawa dan sanar da ku da zarar mun dora sababbin shirye-shiryen mu akan lokaci. Mun gode yanzu kuma za mu tsunduma cikin shirin namu kai tsaye. Mahaifiyar Maryam ta nemi Yahaya Mujahid ya taimaka mata gurin ganin an raba auren mai nasara da kuma marin yarta. Wannan abu da ya biyo bayan da mahaifiyar Maryam ta yi ta raba auren amma ya ki daga ƙarshe kuma mai nasara ya je ya kira su kawo dan Juma da kuma babar Jummai wanda hakan ya ƙara bayar mata tayar mata da hankali da kuma kawo mata tsaye ko ganin ta raba wannan aure. Amma abin da ya sa ta nemi Yaya Mujahid shine domin shi namiji ne zai taimaka mata zai jagorance ta aje a shigar da kana a gaban alƙali. Wannan shine babban dalilin da ya sa mahaifiyar Maryam ta nemi taimakon Yaya Mujahid. Amma dai kafin mu ci gaba kada dai ku manta. Kamar da yace muka kawo muku hasashe daga baya mun bayyana muku cewa ana hasashen cewa daga ƙarshe fare shi zai juye da mujiya. Kamar yacca mai nasara ya raba Yaya Mujahid da kuma matarsa Dr. Asiya ko in ce budurwarsa Dr. Asiya wacce daga baya kuma mai nasara aure ta. Ana hasashen cewa fa daga ƙarshe mahaifiyar Maryam za ta bari Yaya Mujahid ya aure Maryam. Wannan dai hasashe ne wanda kuma ga dukkanin alamu wani hakan na iya faruwa a cigaba da haska wannan fitaccen shirin wato na fari na. Mahaifiyar Maryam dai tana da manyan dalilanta na ganin cewa ta raba wannan auren domin ko a wurin ta wannan auren kwata-kwata ba shi da albarka kuma ba shi da amfani a ci gaba da yin sa. Domin ko da auren da ba za a aje 'ya'ya ba a cikin sa to tamkar aure ne mara amfani. Domin kuma fiye yawa cikin kaso 100 na masu yin aure kaso 99 suna yin sa ne don su samu 'ya'ya. Amma sai gashi a bangare guda auren mai nasara da kuma Maryam ya kasance wani aure ne wanda aka kasa samun zuri'a a cikinsa. Wannan shine babban dalilin da ya sa mahaifiyar Maryam take yi iya kokarin ta ganin ta raba wannan auren domin ta samarwa yarta wani miji wanda za su haifi 'ya'ya a tare. Kafin mu dora kada kuma tare a kowane lokaci kofar mu a buɗe take daga gurin ku shiga cikin comment section ku bayyana mana ra'ayoyinku da kuma hasashen ku akan me kuke ganin ka iya faruwa a ci gaba da haska wannan ƙayatacce mashahuri kuma gawartaccen shiri mai dogon zango wato labari na. Alabishi mu kuma daga bangaren mu za mu yi kokari sosai ganin cewa mun kirkiran muku labarai na musamman masu kayatarwa kan wannan shiri na labari na. Bugu da ƙari idan dai har wannan ne karon ku da farko ku daure ku danna mana subscribe kana ku danna alamar ƙararrawa don sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryen mu akan lokaci. Yanzu kuma za mu dona. Yaya Mujahid dai tun lokacin da aka yi auren Dr. Asiya da kuma mai nasara ba a ƙara hasko Yaya Mujahid ba. Idan dai har mu kuma ta Yaya Mujahid da kansa ya ɗauki waya ya kira mai nasara inda yake taya shi murna kuma ya roki Allah Ubangiji ya ba su zaman lafiya. Haka zalika Yaya Mujahid ya kamin cewa idan dai har Allah ya ba su ɗa namiji Yaya Mujahid ya roki a saka masa takwara wato a saka wa ɗan da Dr. Asiya za ta haifawa mai nasarar Mujahid suna. Amma suna ganin wannan fa duk mai wannan ya faɗi hakan ne kawai da dai a yi wurin ha'ai dariya amma ta ciki da ciki. Mu dai ku ci gaba da bibiyar mu domin samun ƙayatattun shirye-shirye akan shirin na labari da ma wasu shirye-shiryen da suka alakanta Kannywood da kuma fina-finai masu dogon zango kamar su Garwashi, Gidan Sarauta, Izzar So ne wanda Sultana ke gabatarwa. Kwana 90 wanda ake gabatar da shi daga Arewacin Tifo. Arewacin Tifo dai kowane lokaci muna nan muna kokari sosai wurin kawo muku kayatattun shirye-shirye mu akan lokaci. A kowane lokaci mun bayar da hankali don kawo muku kayatattun shirye-shirye. Daga ƙarshe kada dai ku manta ku danna mana subscribe kana ku danna alamar kararrawa don sanar da ku da zaran mun dora sababbin shirye-shirye mu akan lokaci. Mun gode. Mahaifiyar Maryam ta nemi Yaya Mujahid ya taimaka mata gurin raba auren mai nasara da kuma matarsa Maryam. Kafin shiga cikin shirin namu kai tsaye kada ku manta dai kofar mu a buɗe ciki za ku iya shiga cikin comment section ku bayyana mana ra'ayoyinku da kuma hasashen ku akan me kuke ganin ka iya faruwa a cikin haska shirin nan mai dogon zango wato labari na. Haka zalika idan dai har wannan ne karon ku na farko ku daure ku danna mana subscribe kana ku danna alamar kararrawa don sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryen mu akan lokaci. Mun gode yanzu kuma za mu tsunduma cikin shirin namu kai tsaye. Mahaifiyar Maryam ta nemi Yahaya Mujahid ya taimaka mata gurin ganin an raba auren mai nasara da kuma marin yarta. Wannan abu da ya biyo bayan da
mahaifiyar Maryam ta yi ta raba auren amma ya ƙi. Daga ƙarshe kuma mai nasara ya je ya kira su kawo ɗan Juma da kuma babar Jummai, wanda hakan ya ƙara bayar mata tayar mata da hankali da kuma kawo mata tsaye ko ganin ta raba wannan aure. Amma abin da ya sa ta nemi yayi Mujahid shine domin shi namiji ne, zai taimaka mata, zai jagorance ta aje a shigar da ƙana a gaban alƙali. Wannan shine babban dalilin da ya sa mahaifiyar Maryam ta nemi taimakon yayi Mujahid. Amma dai kafin mu ci gaba kada dai ku manta. Kamar da yace muka kawo muku hasashe daga baya, mun bayyana muku cewa ana hasashen cewa daga ƙarshe fa reshe zai juye da mujiya. Kamar yadda mai nasara ya raba yayin Mujahid da kuma matarsa Dr. Asiya, ko in ce budurwarsa Dr. Asiya wacce daga baya kuma mai nasara aure ta. Ana hasashen cewa fa daga ƙarshe mahaifiyar Maryam za ta bari yayin Mujahid ya aure Maryam. Wannan dai hasashe ne wanda kuma ga dukkanin alamu wani hakan na iya faruwa a cigaba da haska wannan fitaccen shirin wato na fari na. Mahaifiyar Maryam dai tana da manyan dalilanta na ganin cewa ta raba wannan auren domin ko a wurin ta wannan auren kwata-kwata ba shi da albarka kuma ba shi da amfani a ci gaba da yinsa. Domin ko da auren da ba za a aje 'ya'ya ba a cikinsa to tamkar aure ne mara amfani. Domin kuma fiye yawa cikin kaso 100 na masu yin aure kaso 99 suna yin sa ne don su samu 'ya'ya. Amma sai gashi a bangare guda auren mai nasara da kuma Maryam ya kasance wani aure ne wanda aka kasa samun zuri'a a cikinsa. Wannan shi ne babban dalilin da ya sa mahaifiyar Maryam take yi iya kokarin ta ganin ta raba wannan auren domin ta samar wa ‘yarta wani miji wanda za su haifi ‘ya'ya a tare. Kafin mu ɗora kada kuma tare a kowane lokaci, kofar mu a buɗe take daga gurin ku shiga cikin comment section ku bayyana mana ra'ayoyinku da kuma hasashenku akan me kuke ganin ka iya faruwa a ci gaba da haska wannan ƙayatacce mashahuri kuma gawurtaccen shiri mai dogon zango wato labari na. Alabishi mu kuma daga bangaren mu za mu yi kokari sosai ganin cewa mun kirkiran muku labarai na musamman masu kayatarwa akan wannan shiri na labari na. Bugu da ƙari idan dai har wannan ne karon ku da farko, ku daure ku danna mana subscribe kana ku danna alamar ƙararrawa don sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryen mu akan lokaci. Yanzu kuma za mu dona. Ya Mujahid dai tun lokacin da aka yi auren Dr. Asiya da kuma mai nasara ba a ƙara hasko yayin Mujahid ba. Idan dai har ba ku manta ba, ya Mujahid da kansa ya ɗauki waya ya kira mai nasara inda yake taya shi murna kuma ya roki Allah Ubangiji ya ba su zaman lafiya. Haka zalika ya Mujahid ya kamin cewa idan dai har Allah ya ba su ɗa namiji, ya Mujahid ya roki a saka masa takwara wato a saka wa ɗan da Dr. Asiya za ta haifawa mai nasara Mujahid suna. Amma suna ganin wannan fa duk mai iya wannan ya faɗi hakan ne kawai da dai a yi raha a yi dariya amma ta ciki da ciki. Mu dai ku ci gaba da bibiyar mu domin samun ƙayatattun shirye-shirye akan shirin na labari da ma wasu shirye-shiryen da suka alakanta Kannywood da kuma fina-finai masu dogon zango kamar su Garwashi, Gidan Sarauta, Izzar So ne wanda Sultana ke gabatarwa. Kwana 90 wanda ake gabatar da shi daga Arewacin Tifo. Arewacin Tifo dai kowane lokaci muna nan muna kokari sosai wurin kawo muku kayataccen shirye-shiryen mu akan lokaci. A kowane lokaci mun bayar da hankali don kawo muku kayataccen shirye-shirye. Daga ƙarshe kada dai ku manta ku danna mana subscribe kana ku danna alamar ƙararrawa don sanar da ku da zaran mun ɗora sababbin shirye-shiryen mu akan lokaci. Mun gode.